Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa ya juma'a lafiya ubangiji Allah sada mu da alkhairan da ke cikin ta. Ga labarin da nake tafa da shi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi magana mai zafi kan Ganduje. Tinubu ya taya Dangote murnar cika shekara 69. Atiku Abubakar ya soki Tinubu kan wasu muhimman ayyuka a Lagos. Tsohon janar ya kara sojoji kan siyan kayan aiki da kansu. Gasa kulaban da yake tafi da shi tare da ni har kullum naku Alwan Salam Muhammad. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa ba zai karɓi umarni daga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Gwamnan Kano ya jaddada cewa shi ne ke da cikakken ikon jagoranci a jihar Kano. Lamarin da ya sake ɗaura hankalin jama'a kan rikice-rikicen siyasa a jihar Kano. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya fitaccen ɗan kasuwa Aliko Dangote muna cika shekara 69 a duniya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba da irin gudunmawar da Dangote ke bayarwa wajen bunƙasa tattalin arziki a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki daya, musamman a fannonin masana'antu da samar da ayyukan yi ga matasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki shugaba Tinubu kan rashin halartar wasu muhimman ƙaddamar da ayyuka a jihar Lagos yayin ziyararsa. Ya bayyana cewa hakan na iya nuna rashin mayar da hankali ga wasu muhimman al'amura na ci gaban ƙasa. Wani tsohon babban jami'in soja ya bayyana cewa siyan kayan aiki da wasu sojoji suka yi da kansu ba alama ce ta gazawar gwamnati ba. A cewarsa, hakan na iya zama zaɓi ne ga mutum domin ƙara inganta aikinsa a fagen tsaro. Waɗannan su ne sahihan labaran da aka samu na yau 10 ga watan Afrilu shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 22 ga watan Shawwalin shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da kasancewa da Asar 24 TV gaskiya zance domin samun sahihan labari. Da ni har kullum naku Alwan Salam Muhammad. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Mun gode.